bari ta fito. Sanda zuwa. Ke Ladidi. Ke ce kika je gidan mu kika ce da na ta kina suna? In ba sai na karya ki ba shege nake. Idan ba in kika sake zuwa gidan inda kika ce kina suna ba sai na karya ki ba shege nake. Ni ba ban je gidan ku na ce umma. Ta gaya miki ƙarya za ta miki ita inna tawa? Ƙarya ta miki? Eh? Har da zaki ce kike kina wani suna? Ni ba na son kowa kike da ni kawai. Kike da ni kawai in zama na lafiya lau. In kika sake ciya kina suna sai na karya ki an wannan kaf sai an nemi wanda zai daura ki a rasa. Ke dime? Sai gudun gina fara ƙaryar da kike shan wiwi ƙaryar da kike shan kilin ba kike sha masu matan da suke haske ai kilin suke sha a ce kurkuru kina wani san na dala in kika sake zuwa gidan kika ce kina so na sai na karya ki. She mamanina ta ci ubanta ba kuka ba. She mamanina ta ci ubanta. Kin sa in karya ita ma in tawa ba ni ina ta bace ba. Ba su zan karya ta in yi waje.